Bismillah Rabbi wahidin taimaka mini jalla wahidin ni zan wake mazanjiya dauda la walada raina mu mai dawon nasara mazanjiya mazan yawa ne mazanjiya kai ka gama da lafiya dauda la wal mazanjiya kuma mai kyakkyawar aniya nisa argobinda naka ne kuma mai kawanar ka ko yaushe Kwe ania yanza mfara a 2023 Kuzapo home halangware Kuzapo home halangware Ndauda la wala mazanjia Halinkiri kifakaia Halinkiri kifakaia Duwa na adala chifakaia Duwa na sasawo chifakaia Ni vane datanga chakara Ajahata zamfara A 2023 Se dauda la wala mazanjia Hai, mi haukuri da marchaba Sama mi haukuri da marchaba Ni vansa muka markaba Ni ban samu kamar ka ba dauda lawal daragwarzo dauda lawal dare jarimi Allah ya tsare ka lafiya Allah kare ka lafiya ni gobin da nake kira kullum fa muna ta yin kira jama'a jama'a muke kira da su dawo hanyar gaskiya su guje hanya ta ƙarya ku dawo hanyar gaskiya ku guje hanya ta ƙarya ga dauda lawal dare namu ga dauda mazanjiya Pi hezidi gamjungu sao Pi hezidi gamjungu sao Bai komai sayayi nazari Mi halin kere ki da haukuri Mazapo mutum nagari Ni saad govinda naku To ayini nene kekira Ndawada mazanjia Hai! Ndawada mazanjia Halin kere ki faya ya Haji dawada mai halang pare Dauda lawal dare nisa argobinda naka ne mata ku fito ku sa ƙuri'a maza ku fito ku sa ƙuri'a a jami'iyar mu ta FEC mai alamar tsantsiya idan Allah Ubangiji idan ya sa mana raye a 2023 sai ya ku zaɓi dauda lawal dare mai halin kirki mazanjiya duk wata alkhairi ya iya duk wani alkhairi fa ya iya duk wani sassauci fa ya iya dauda lawal dare mai alkhairi ya safa da dare nisa argobin da mawaƙin fina finan hausa na zo gare ka kullum fa muna ta ƙoƙari kullum fa muna ta yunƙuri muna ta kiran mutane muna ta taro mutane muna azamo mutane da su zaɓe ka mazanjiya Allahu gwani ya kare ka Allahu gwani ya tsare ka addu'ar da nake gare ka Allahu gwani ya kare ka wayo dauda mazanjiya dadi ni ya kashe ni ko ni sunan ka ni naji dadi sai ya kashe ni hadi dauda mai halin kware muryar rabila musa ibro bara ma dan taba Allah ya ji kansa ya sa ya huta ya ji kansa gafara ya ji kane da gafara dauda lawan dare mai kirki safa da dare dan albarka mataimaki dan albarka mai taimako mai kyauta ko ina ga background ko ina al'umma kala kala kullum suna kokari akan dauda lawal dare domin tattaro wa al'umma domin azamo wa al'umma Allah saka ma hadda dauda dan albarka mazanjiya ta jama'a muna miko godiya ta musamman a gare ku al'umma masoya Dr. Alhaji Dauda Lawal Dare PhD Gamzin Gusau ina mika godiya a gare ku musamman yadda wato kuke ta bada goyen baya to babban abin da muke addu'a har kullun dai shine Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu wannan bawan Allah wannan kuzera wato ta gwamnan jihar Zamfara a 2023 fatan mu kenan Allah ta'ala ya bashi wannan mulki Allah ya tsare mana shi Allah ya kare mana shi Allah ya sa ya gama da duniya lafiya abinda wannan bawan Allah yake yi har arga Allah abu ne da ba zai musaltu ba koda dai shine gwamnan nan gaskiya illa iyakar abubuwan da zai yi kenan to wannan wani abu ne wanda ya shafi hali
da abin da kaga dan adam yana yi walau hairi walau sharri daga halin shi ne daga tarbiyar shi ne daga yanda ya taso ne daga kuma yanda ya gani ne ana yi a gidansu so a wadannan abubuwa da wannan bawan Allah wato Alhaji Dr. Dauda Lawal Dare PhD Gamjin Gusau yake yi abubuwa ne wadanda suka bayyana karara cewa wannan bawan Allah mutum ne da ya taso gidan kwarai mutum ne da ya taso yaga tarbiya a gidansu kuma aka gina shi akan haka inda muka ce bayanai zamu ta yi akan wato Alhaji Dr. Dauda Lawal Dare gaskiya bayanan suna da tsahon gaske sai dai har kullum mu babu abin da zamu ce illa mu yi wa wannan bawan Allah addu'a Allah ya bashi wannan kujera ni ne naku Sa'adi Ishaq Govinda mawakin fina-finan Hausa kuma cikakken masoyin Dr. Dauda Lawal Dare PhD Gamjin Gusau da kuma duk wani mai kaunar sa sana ina mika gaisuwa ta musamman ga coordinator nashi wato Alhaji Yendi tare da PA nashi honorable Alhaji Kabiru ina mika gaisuwa ta musamman ga honorable Alhaji Abdul Anka ina mika gaisuwa ta musamman ga wato Alhaji Bello ina mika gaisuwa ta musamman ga Hajiya Zainab DDLD ita ma yar gwagwarmayar mu ce da dukkanin yan gwagwarmaya da nace zan ta lissafi dan daya bazai lissafi ba so muna mika godiya ta musamman ga dukkanin jama'ar mu da suke Dauda gida-gida suke KLM Foundation suke DLD Awareness suke Hajiya Zainab DDLD Foundation da dukkanin wani masoyin Dauda Lawal Dare ni Sa'ad Govinda ina tare da shi kuma ina mika gaisuwa ta musamman a gare shi ko a cikin zamfara yake ko kuma a wajen zamfara yake kamar yadda nake cikin zamfara ai kamar yadda nake wajen zamfara amma fa ina cikin zamfara tsindim ni ma nan dan zamfara ne ba zamfara ne ni kaina tunda ina tare da ku a al'ummar zamfara kuma muna goyen baya akan wannan tafiya Allah ta'ala ya kare mana Dauda Lawal Dare Allah ya bashi wannan mulki assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu Allah ya taimaki Dauda Lawal Dare ku zabi Dr. Alhaji Dauda Lawal Dare PhD Gamjin Gusau a 2023 a jam'iyyar APC mai alamar share da ti mai alamar kawar da Dauda mai alamar kawar da ti mai alamar share talauci alhamdulillah Allah muna godiya a gare ka da ka bamu Dr. Alhaji Dauda Lawal Dare sannan this time around za ku ga buku ga party superstar ba insha Allah ta dan ji wani aiki ne kuma da ta dawo ina ganin zuwa gobe ita ma za ku samu sakonta muna godiya kwarai bye